bangaren tarbiyya wanda madiyat da teknolojiya da jismi da kuma is what I'm going to do it. So on the sanne rubutun sai da ni al'umma wa sulku da farki bi na ibaya da dafa yace wajen nashi da ma'arat da ma'aluma shine a kan kuma a karen da kuma ayyuka kuma Gracias.
I am not a man.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.